a shi amalan ne bai gane ba mu ba cin mutuncin ka muka yi ba shinkafa ne ba ka karɓi shinkafa ba ne ka ba karɓi shinkafa ka karɓi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu al'umma ta Hausa ta duniya gaba ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa iya cikin ƙoshin lafiya. Barka da warhaka, an sha ruwa lafiya. Wato da akwai sako wanda ina so 'yan Kannywood ya isa gare su. Wato gaskiya jaruman Kannywood a kwanan nan naga kuna abubuwa wanda bai kamata ba, kuma sannan sana'a ku ɗaya, harka ku ɗaya. Misali abokanan juna ne, bai kamata ba a tsakanin ku kuna wannan abun, wannan ya zabi wannan. Dan darajar manzo ku daina, dan ma'aiki. Idan aka ce al'umma Hausa yau sun haɗa kansu sun yi abun da duniya za ta yi alfahari, gaskiya duk wanda zai aikata abu a rayuwa ya yi tunani, sannan ya ga wanne irin abu ne zai ya burge al'umma. Kuma sannan ina so dan darajar manzo dan ma'aiki wannan abubuwan a daina yin sa, saboda ba abu ne mai kyau ba.